yi tambayar ki. Da abin da kike so ki tambaya. To da farko, yaya ne sunanka? To ba zan ce ina da suna ba. Abin da na sani shine kowa yana kira na PK. Me aikinka? Me zaka duniyar wata? Astronaut? Kana nufin mai aikin zuwa wata? Mai hagu a wata dai. Ba yadda kika faɗa ɗin ba. To shikenan. To a cikin duniyoyi wacce ce tafi burge ka? Duniya ta mana. A'a, bayan duniyar da muke ciki fa. Kwarai na san wannan duniyar kyakkyawa ce. Nace duniya ta. Idan dare yayi ba, duniya tana can sama. Ina ganin duniya ta. Mun ji mamaki da muka gano cewa akwai wata duniya, kuma a cikinta akwai mutane masu kama da mu. Saboda haka aka turo ni nan domin na yi bincike. Amma kuma da na zo nan, shine kawai sai wani ya fauce min masarrafina. Kuma ba masarrafin, ba zan iya tura sako ga gida ba. Idan kuma ban tura sako ba za a zo daga gida ba a ɗauke ni. Ta yaya zan iya gaya musu cewa wannan duniya mai haɗari ce, ba za mu iya rayuwa a nan ba? Sannu, na ce ba? Ya kai. Buɗe min ƙofa, ina so in je gida ne. To madam, shi wannan hukunci na waje ne ke yanke shi ba na ciki ba. Ka gani fa ba barauniya bace. Ko wani barawa ma kake faɗa. Ina Malam Pandit, da Allah ka kira shi. Pandit ya fita zaga unguwa. Malam Pandit! Malam Pandit! Barauniya, da fama da baki kuma har miki maka.